ci gaba da goyon bayan da suke kawo ma kungiyar CNSP ta ceton ƙasa, matasan ƙauyen Shetau bayan sun kammala shan ruwa sun gudanar da wasu addu'o'i ga wannan ƙasar kamar yadda suka saba a kowane lokaci. Bayan kammala wannan taron na addu'o'i ne matasan suka yi goyon bayan wannan dokar ta hana hawa motuna da aka yi a yankin Bazaga da gwamnatin ƙasar Nijar ta aza domin kare rayukan 'yan ƙasa. Amma matasan sun nemi alfarma sun yi koke sosai ga wannan gwamnatin mai tausayin talakawa albarkacin wannan watan mai albarka, saboda ƙauyen na Shetau kafatan matasan sun dogara ne da aikin motuna, sana'ar da suka dogara da ita. A yanzu wannan matsalar ta haddasa wasu matasan suna barin garin, wasu kuma matasan sun ma saki matansu saboda tsadar rayuwa da kuma matsi da wannan doka. Wasu matasan ma zanne suke, wasu kuma sun bar albasar su can ta lalace, wata ta mutu, wasu kuma sun fudda babu masu